Ya Afan. Nura. Barka ne. Ka dawo ne? Na dawo ya Afan. Ke to yayi. Haba ya Afan. Har yanzu baka daina wannan rayuwar ba? To wani irin abu nake yi kuma? A gaskiya ya Afan. Lokaci yayi da ya kamata a ce kai makan ka faɗa. Saboda duk lokacin da zamu waya da baba sai ya faɗa min irin abubuwan da kake aikatawa a wannan karkara. Ya Afan, ina son ka sani tarbiyyar da muka samu ta bambanta da tarbiyyar mutanen garin nan. To naji, shiga gida. Malam Zayyanu. Na'am. Gaskiya fa ina wani tunani. To. Gaskiya ina tunanin zan bar ƙauyen nan zan koma birni. Me yasa Lukman? Kai? Me yasa baka ce? Baka san cewa yanzu rayuwa ta riga ta canja ba, komai yana birni. Mu nan kawai muna ƙauye ne kawai ko da yaushe a cikin duhu. Kuma gaskiyanka ne, ni ma da zan samu dama barin garin nan zan yi. Wai Lukman masara buhu nawa ka cashe wannan shekara ne? Ai bana alhamdulillah masara ta yi kyau. Ka samu hatsi yanda ya kamata. Buhu 27 fa. A wannan yan gonar. A lalle mutumi na ka sa. Malam da Allah ga wasu mutane can na gani in ka karasa sai ka tsaya mai tambaya ko? To shikenan ba da. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum salam. Da Allah malamai ina tambaya ne. Gidan su Nafisa Sani na manzo? Ai kowa kika tambaya, ba wanda bai san gidan Malam Sani na. Zayyanu. Na'am. Mata yi marakata. Ɗan mata, sallama mai abun hawan in ya so sai maraka ki ko kare ya ta jira. Ayya, mai dan sahu sorry nawa ne kudin ka? Haba bawan Allah zan baka 500. I'm sorry dan Allah na tsaya tambaya ne. Sorry. Okay. Na gode.
To 'yan mata, ga gidan nan mun kawo ki. Amma 'yan mata, kafin ki shiga, ya kamata a ce mun san sunanki ko? Haka ne, ba komai. Sunana Afra. Na gode da rakiyar da kuka mu. Shikenan. Okay, sai an ji. Assalamu alaikum. Wa alaikumus salam. Gaskiya Zayyanu, matan birni da na ƙauye akwai bambanci sosai. Haka ne abokina, matan birni sun yi daban da namu na ƙauye. Ya kamata mu tafi gurin abokinmu Affan don na ga har yanzu ba mu gan shi ba. To shikenan sai mu je mu duba shi. Mama ina yini? Lafiya lau. Ya aiki? Lafiya ƙalau. Mama ko Nafisa tana nan kuwa? Amma ban gane fuskar ba. Baƙuwa ce muka yi? Ƙawarta ce daga birni wanda muka yi karatu tare. Allah sarki, ga wuri nan ki zo ki zauna. Allah sarki, ki yi haƙuri. Na san sunan, amma ban san fuskan ba. Tana yawan bani labarin ki. Wallahi kuwa mama ai an daɗe ba a haɗu wani. Bari in ɗebo miki ruwa kafin ta dawo saboda na aike ta ne. Kai, zo nan. Ya haka yi ne? Ina gargaɗinka kar ƙara zuwa wurin ƙanwata Nafisa. In ba haka ba, ranka sai ya ɓaci. Kai Affan! Ba abin da ka isa kai min. Dan ƙanwarka santa nake da aure. Affan, me nake gani haka? Kai yaro, me ke faruwa? Baba wannan mari na yi saboda ina son ƙanwarsa Nafisa. Shikenan, ka yi haƙuri, je ka. Wato kai duk abin da nake gaya maka baka ji ko za ka zo gida ka same ni.